to wai duniya ina zaki da mu gaskiya wannan abin da sake masu kudi suna kuka da arzikin su marasa kudi kuma suna kuka suna roƙon Allah Allah ka ba su arziki masu aure suna kuka da matan da suka aura to wata mata jangolo wata ba gaba da sai ka ga mai gida kaka bai fita bar gida amma sai samare kuma suna kuka akan cewa za su yi aure masu neman ilimi suna nan wai da kuma suka ilimi suna gama suna kuka kuma gwamnati ta ba su aiki ba aiki masu bishara suna nan suna kokari suna bishara yan iska kuma suna nan gwada gaba ko kamar ba su ji wa'azan ba kawai su je su yi shagalin su to ya za a yi da wannan kasar ya za a yi da wannan yanayi wai sai kuma aka ce kuma a koma ga Allah to gaskiya ni ba idan aka bi ta na gaskiya a fahimta ta gaskiya to da wanne ne addu'a Allah zai ji da ta masu kudi ne ko da talakawa ko da ta marasa lafiya to ai in aka ni a wuri na gaskiya in aka biya yawan addu'a gaskiya duk wanda ya biya yawan addu'a sosai to ka damu Allah sosai to Allah zai agile tun naka non wanda ba ka gani mana to ai shi a rayuwa adalai da suke mutu'a mu ba mutuwa da wuri